wannan shine Barmasi Alhassan. Na ce maka duk yan kokon nan muna nan zama da su Salihu shugaban gurbu wundi daya. Wannan shi Barmasi Alhassan na Zandar, wannan kuma Abubakar Ragu na Yamai, wannan shi kuma Shebu Gambo kun dai san shi, wannan shi kuma babban fatiran mu shine Kasuka Zuga, ka gane ga yanan zamne lalle shine Kasuka Zuga. Na ce maka dukkan muna zaune da su wuri daya, kai babba giwa ta tagwakka mu dauka tare, za a yi ma guda sannan mu dauka tare da kai. Wannan shi ko shi na ace ba Iso Abubakar, kamar maza suna da nashi sun zo shi dai ne ga shi. To in kashe bini sani. Wannan kuma shine aka ce ma Isa Gazaguru Jankare na Malam Ila. Na Ila gode bai sai mota hanya mai game zumuntar dole. Ko baka son baki kana son akauna mai son baki shi babbake nashi dole mai zuwa garin wasu yaki. Kadago kyaci Hausa kyaci Faransi dukkan mugu a garuwa na Malam Ila.